a dai har yanzu dai kotu bata fitar da wata sanarwa ta yadda ake ciki a cikin karar da tsohon mataimakin gwamna ya kai Abba Kabir Yusuf sakamakon ganin cewa ba a yi mai adalci a lokacin zaɓe ba. Dr. Nasir Yusuf Gawuna shine mataimakin Ganduje, wato tsohon gwamnan jihar Kano wanda ya gabata, wanda ya yi takara da shi da Abba Kabir Yusuf, wanda wannan kungiyar INEC ta furta Abba Kabir Yusuf shine ya lashe zaɓe. Amma Nasir Yusuf Gawuna yana kalubalantar haka, wanda a yau ranar Laraba aka ƙa'ide rana da za a yi shari'a ta ƙarshe domin tabbatar da cewa shin Abba Kabir Yusuf ne ya ci wannan takara ko kuma Nasir Yusuf Gawuna ne. To yanzu dai an shiga kotu, sai ku bibiye mu domin samo muku labari.